Sunana Alhaji Inda Musa kuma ni ne mahaifin Surayya. Sunana Alhaji Sani Modibo kuma ni ne ba shi auren ƴata da hannuna. Sunana Alhaji ni ne mahaifin Hajara. Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi mata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta. Matan aure. Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙina da ke kanka duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba. Ake mai da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba. Haka zalika ba ko san saurara. Na yadda da alƙawarin kam. Matan aure. A dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano. Saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta daga maka hankali zaka je wurin ta. Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin nace miki ba zan ƙara auren wata bayan ki bar miki shi ba. Matan aure. Allah ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya sai dai ka rike mu alƙawari. Ina zan manta wannan alƙawarin naki ba zan ƙara yin aure ba. Man of several qualities with several businesses at several states. Ku rika cik motocin ku da dare. Ai na san ba za ka gani ba. Amma abin da aka mu idan kai aka wa za ka ji daɗi. Kwazanki da rashin tsoronki sun sana tabbatar da cewa ke kashe kare. Yet married to several women at several places for several reasons. Ni ai har na fara tunanin kayo da dai ne kawo. Ake kaɗai ne wa alƙawari bayan ke kuma ba ƙari. Sai kana tare da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba. A Square Century Production, a division of Abu Search Investment Nigeria Limited, keeps the motion picture acting with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure. farko a cikin raina ne ya ajiwa mata duka can fito gona ba ki da tamfa ke ce sarauniya na ba ki zuciya ke ce guda ɗaya duniya ta masoya bayan ke a zuci babu kowa wani gida ta daga ke na rufe